Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yakubu Bala Yakubu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. Ina yi wa dukkan musulman duniya barka da ƙaramar sallah, da fatan an yi sallah lafiya. Na yi wannan bidiyo ne domin in sanar da wani muhimmin sako. Wannan sakon kuwa shine insha Allahu a satin sallan nan za mu dawo daura bidiyo akan wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. Amma kuma za ku ga wato ainihin daura bidiyon da za mu dawo yi kuma ya sha bamban da bidiyo da yadda muke daura bidiyo a baya. Wani satin mu daura biyu, wani satin mu daura uku, amma a wani satin ma a bayan muna daura guda ɗaya wani satin. Amma kuma a wannan lokaci insha Allah za mu dawo daura bidiyo ne a iyaka ranar Juma'ar kowane sati, a ranar Juma'ar mako kenan, duk ranar Juma'a a kowane sati. Sannan za mu dawo daura bidiyo su 4 kenan a wata. Sannan kuma ga waɗanda ba su mana subscribe ba, muna roƙon su da su danna mana subscribe, kana su taɓa alamar ƙararrawa domin ya dinga sanar da su da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Nan kuma ga wanda yake so ya mana wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko wata gudunmuwa da yake so ya bamu, zai iya mana magana a comment section, wato a ƙasan bidiyon mu kuma insha Allah cikin hanzari insha Allah mu bashi ansa cikin gaggawa. Sannan wannan lokacin kuma bidiyon namu da yanda muka ce a sati za mu dinga cikawa sau ɗaya. Za mu dinga cika bidiyo ne duk ranar Juma'a na kowane sati, wanda za mu fara a wannan satin na sallah insha Allah. Ranar Juma'a za ku ga bidiyo insha Allah. Mun gode na ku har kullum, Yakubu Bala Yakubu, mai tashar Yakubu Data.